Assalamu alaikum, idan wannan shine farkon zuwa wannan tasha ta muka dore ka danna mana subscribe da kuma alaman kararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka sake su. Shugaba Tinubu ya mika sunayen ministoci ga majalisar dattawa, gaskiya ta bayyana. Sunayen ministoci da shugaba Tinubu jigon siyasa ya faɗi dalilan jinkirin naɗa ministoci. A halin da ake ciki a yanzu, kowa ya ƙagu da ya ji asalin mutanen da Bola Ahmed Tinubu zai naɗa a matsayin ministoci, sai dai har yanzu ba a san sunayen suwaye ba tukuna.